yayar yayar tana nan tana zama a boys quarter, ta gaji ma da zama a boys quarter, tana so ta dawo main gidan, main house inda ta bari kenan, amma tana jin kunya yadda za ta ɗibi kayanta ta fita za ta dawo, kuma tana bata so ta bar auren dun bakin mutane, tana gudun abin da mutane su faɗa, za ce ta aure na fari bata zanna ba, ga na biyun kuma ta gashi ma bata ma samu rabo ba duka, wancan ta samu ciki ya fita. Ana nan shi kuma sai suka fara shakuwa da kanwarsa, da yake tana dafa mishi abinci tana ba shi ɓoye, wata har ofis ma tana kawo mishi, tana kyautata mishi sosai, shi ma yana kyautata mata, suna shiri sosai. To tun kafin matan ta bar asalin ta koma boys quarter, da yamma haka suna zama a falo gaba ɗaya ana kallon TV, ana kallo da yamma tare, hakan ya daga yake an gama komai da komai, ana zama a falo ana kallo wasu programs haka. Bayan ta bar main gida, wata rana jefi jefi shi da kanwa suna iya fitowa su yi kallo, sai ta ga suna kallo suna hira suna dariya, sai ta ce ita kwata sai ta gaya ma kanwa cewa ita kwata fa ba ta so, ta daina shiga sabgan ita da mai gidanta, ita ba ta aike ta dafa mishi abinci ba, ta ce ta yi hira da shi ba, in ta dawo tana so ta yi kallo akwai TV a ɗakin ta zanna ta yi kallo a TV a ɗakin ta bar shi kaɗai yana so ya zanna, in tana so ya kewanta ya zo ya roke ta ta dawo. Kanwa ta ce gaskiya abubuwan da kike mishi ba duk bai kyauta ba, duk bai cancanta abin da kike nan ba, ta ce a ta fita harkanta, ita dai ta gaya mata ta daina hira da mai gidanta, sai ta ce ba damuwa za ta daina, ba ta so abin da zai haɗa ta da yayarta, sai ta daina fita ma. Kwana biyu sai ta zanna kayanta a ɗaki tana kallo, shi kuma ya zo wata rana ta bashi abinci a ɓoye ya ci abinci, sai zo ya kallo an jima shiga ɗaki ya je kwanta, ita ma tana nan tana zaman ta rayuwarta, ta da yake akwai TV ko ta ina, akwai boys quarter din ma akwai a falo, akwai wasu ɗakuna akwai kananan TV haka a kowane ɗakuna. Ta ce in za ki kallo ki kallo a ɗakin ki, sai ki fito falo ki kallo, ki bar shi ya ci gaba da zaman shi. Ta ce ba damuwa, sai ta bar shi. Kwana biyu baya ganin ta, baya ta fitowa, ta kawo mishi abinci wata rana ɓoye, sai ki ce me yasa ta daina fitowa falo suna hira, sai ta ce ai yayarta ta gaya mata ta fita harkan zuwa kallo da shi da hira da shi, sai take ce ki dinga ba shi yarikin nan shawara, me yasa take haka, sai ce wallahi ina bata, ita ne dai kawai halinta haka na masifa mata, in baka me ni dim na fito falo mun yi kallo ba wani abu ba, sai ce to Allah ya kyauta, aka gama magana haka. Ita kuma ta cigaba da rayuwanta a boys quarter, bayan da ta dawo tana kunyan dawa, kuma yanzu kan jikinta ya kosa ma da zama a gurin, tana neman koyin da za ta tozarta mar, ba abinci ba kuma tana kamar zai kewanta, sai zai roke ta sai ta dawo. An ci gaba da zama haka, sai mai gidanta da kanwan suka shaku sosai, da ta hana ta zuwa falo ta hira da shi, sai suka shiga chatting a waya, wata ran za su zanna su yi ta hira, kowa na ɗakin shi, amma suna hira a waya suna chatting sosai kamar suna tare, suna communicating, duka suna gida ɗaya ne ba tare da sanin yayarta ba. Ku biyo mu a karo na gaba ku ji yadda suka karasa. Salamu alaikum.